Sun sai dai wai. Za ka kashe shi ne? Wanka ba ka da hankali ne? Kai, wannan muryan kamar na taɓa jin shi kamar muryan kwarkwar sun yi ne na Indiya. Saya tina mun da tabda nan da mutane. Na ga mai kama da ni. Baban mu ɗaya amma maman mu ba ɗaya ba. Maman ku ɗaya, Baban mu ɗaya amma ba maman mu ɗaya ba. baban ku ɗaya, amma maman ku ba ɗaya ba. Sai dai ka shiru. Yanzu da daga a takaice dai kai kwarkwar sun yi ɗin Najeriya ne. Na ga wasa ne. Ba ka sani ba ne na fahimtar da kai. A no ba sai ka fahimtar da ni ba. Yanzu nan menene da ya haɗa ku? Bari ka je. Ina da budurwa. Kullum tana da wurin tafila. Mun gama laba ta gida da wuta. Ina an ga mai wai ina da budurwa. Ina ya ga laba ne da. Sani kuma auren dangi aka ce da amin. Dangin kalmar mama na ne. Ni ne ka ce da na dona. An ɗaura min aure wani ne zai kwace ta dan na ga dangin ta ba mai kasa. Me kasa? Na kana ke tawa. Ku tsaya. Yanzu budurwa ɗaya dai kuke nema. Na ga kuma kamar ku ɗan biyu ne kuma. Ai na mamu ɗaya amma baban mu ba ɗaya ba. Da wannan shi ma. Ai na kasa. Ai na kasa ni ka da wannan azalimi ne. An kai ga ta ta mama na 100. Na tina manya ba na riga har ya janga. Malin da ka labari. Lokacin da na ka gwamnati. Yanzu da kusan me ku yi hakuri. Ya hakuri ku je gida a sasanta ku. Mai gida idan baka kai ni gida ba a hanya da fito madani. Shi wannan dai sumar da kai. Kana kan kama ne. A'a kaka sumar da shi. Kai hakuri kawai kai magana. Kai, kai me saba ka da hankali ne?